A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abdulrahman Muhammad Mai Kadama, chairman na G6 na jihar Kano. Ina so in yi amfani da wannan dama in sanar da al'umma cewa wannan kungiya tamu mai albarka ta G6 ta samu sauyin suna, ta tashi daga G6 zuwa KGH. Ta tashi daga G6 zuwa KGH. Ma'anan KGH shine Kwankwasiya Great Heroes. Kwankwasiya Great Heroes. Wannan sauyi yana zuwa ne bisa ga irin kiraye-kirayen da muke samu daga sassan Najeriya, ganin yadda wannan tsari namu mai albarka yake tafiya cikin nasara. Suna ainihin su ma sha'awar su ga irin wannan tsari ya je gare su, sai muka ga cewa to tunda aka fara samun haka, bai kamata wannan sunan wato kungiya tamu ta G6 ta tafi zuwa ga wata jiha ba tare da ta tafi da sakon kwankwasiya ba. Saboda idan kuka lura da kuka cewa sunan G6 babu wani suna da yake na kwankwasiya a cikinsa, to wannan yasa muka yi tunanin sauya wannan suna, mu sauya shi da sunan da yake dauke da kwankwasiya, ba don komai ba saboda duk inda wannan sako zai tafi ya tafi da sakon wato ainihi sunan kwankwasiya. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ba wa injiniya da Tarabi Musa Kwankwaso shugabancin Najeriya. Idan ya bashi, Allah ya riko da hannayensa. Allah Ubangiji muna roƙonka, Allah ka tabbatar mana da nasarar injiniya Abba Kabir Yusuf, ka bashi jihar Kano. Idan ka bashi, kai riko da hannayensa. Kamar yadda na gaya muku, sunana Abdulrahman Muhammad Mai Kadama. Ina godiya, ina yi mana kowa fatan alkhairi da fatan za mu yi wannan tsari da jam'iyyar PDP Kwankwasiya cikin nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.